Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baiwar Allah, na ji kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ni na zaci wani abu ne ya faru. Kina cewa tur da halin 'yan Najeriya. Allah ya wadai da halin 'yan Najeriya, ke dai Allah ya wadai da halinki, ba halin 'yan Najeriya ba. Saboda Najeriya garas take akan gaskiya take, kuma halin musulunci take, kuma ba ta kyamar kowa. Najeriya a aife ku a ƙasar Saudiya saboda ku ba kwa ganin laifin Saudiya, kuna makale da ita, kuna cin arziki a can, tana wulakanta ku kaman dabbobi, yan iska mahaukata. Ta koro ku Najeriya, ta karbe ku, kina zagin Najeriya, kina Allah wadai da halin ku. Saudiyan da ta koro ku ana tsakiyan corona, aka jiggo ku kaman awaki a jirgi, aka kawo ku Najeriya, ta karbe ku. Ita Saudiyan bata yi laifi ba saboda ita ce gwali mai gwalallen idanu, sai Najeriya ne ta muku laifi. Kuma Najeriya gatan ku ce. Nan ne gatan ku. Najeriya uwa maba da mama. Lai wa inna wai tur da ku 'yan Najeriya. Tur da ke de shegiya. Yanzu za a zo a tsaya a yi buga-buga kuma a ƙara komawa Saudiya. Matsiyata ba su da zuciya, kuna can kuna gudu ana koran ku kaman awaki. Ga Najeriya nan gida uwa maba da mama. Yawwa, Najeriya ba ta kin kowa. Allah ya kare mana kasar mu Najeriya. Allah ya miki albarka, mu ba mu rena ki ba Najeriya. In 'yan Najeriya suka kama hanya suka taho Saudiya, ku dinga musu dariya kuna cewa hajjoji, alhalin daidai kuke da su. Sai Najeriya. Uwa maba da mama, matsiyata kawai. In hajjoji suka zo Najeriya bakunta, ku yi ta musu dariya, alhalin daidai kuke da su. Kuna laifi za a kama ku yanda ake